والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رباه صل على النبي محمد أزكى الصلاة وسلما تسليما، بارك عليه وآله مع صحبه والقائمين بنهجه تقويما، وابعثوا محمود المقام مكرما أنت الكريم فزد له تكريما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ara mana rayuwa da lafiya, ya ba mu ikon saduwa a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan rana ta Talata 7 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya dace da 24 ga watan biyu miladiya 2026, inda za mu shiga karatunmu na tafsirin alkur'ani mai girma. Jiya in ba mu manta ba, mun tsaya a ƙarshen suratul kahfi, wanda mun ɗauki darussa duk da ba daga farko ba ne, mun tashi daga inda aka tsaya a bara, za mu ga mun ɗauki darussa a ciki. Daga cikin darussan da muka ɗauka, Allah maɗaukakin sarki yana tabbatar da cewa ba komai ba ne domin ya ajiye ya ɗauki rai kuma ya ƙara dawo ma da wannan ran numfashinta. Bayan Allah da suka zauna a cikin wannan kogo sun gudu ne, sun bar garinsu saboda suna tsoron ka a dilmiya su a cikin shirka da saɓon Allah. Suka tafi suka shiga wannan kogo, sai Allah maɗaukakin sarki sai ya zamanto ya zare musu rai har tsawon shekara 309. A tare da su mutane suna ta saɓanin su nawa ne, waɗansu su ce su kaza ne, waɗansu ce su kaza ne ko? Waɗansu ce su guda 4 ne, 5 ɗinsu shine kaza, wasu ce guda 5 ne, wasadisum kalbu, wasu ce kaza dai. To ala ayyi halin dai Allah shine masani. To kaga karima da ya bi bayan Allah sai Allah ya ambace shi a Qur'ani. To ka gane cewa idan ka bi bayan Allah to zaka ga cewa ka samu albarka. Shi yasa zaka ga idan muka duba malamanmu sai ga suna samun albarkar rayuwa, kuma idan ƙarshen rayuwarsu ta zo sai ga sun gama da albarka. To wanda zaka ga kuma gashi bai kai ko ina ba, ya fara cin mutuncin malaman shi, ya fara cin mutuncin iyayen shi. Ka zo a tsaye gantsarairai wai ka miƙa ma babanka hannu. Ai kai ka san wannan akwai rashin hankali a wannan al'amari. Kuma sannan sai ka je wurin aikinka, oganka wanda babanka ya haife shi kuma kana girmama shi, ga na dolan a ce ba za a yi musu ladabi ba, ba za a sunkui da murya, sai ka san ƙasa da murya, sai ka sunkui da kanka. To kaga ko ba za ka tsuguna ba ai ka dinga musu magana cikin sanyi, cikin laɗafa, cikin girmamawa. To mu kuwa sai mun ƙara da tsuguna, ko ba haka ba? Kar ka tsuguna ma iyayenka, ka je ka tsuguna ma kashi. Duk tsiyan mutum dai, duk fitinar shi, ƙarya yake ya ce ya yi bayan gida a tsaye. To kaga baka girmama iyayenka ba, ka girmama abin banza. To Allah Ubangiji ya datar da mu. To kuma Allah ya kawo mana wannan kissa na shi Annabi Musa da shi da wannan Khidir, aka kawo mana kuma bayani akan Zulkarnain. To ala ayyi halin tana da fa'idoji da yawa. Ana so a ranar Juma'a mutum ya karanta suratul Kahfi din nan. Allah Ubangiji ya jaddada mu liman rahama, duk ranar Juma'a din nan lallai sai ya karanta ta. Zai karanta suratul Isra'i, zai karanta suratul Kahfin nan duk ranar Juma'an nan. Wanda dama shi jididin zaka kullun shi akwai saukan ma da yake ɗauka kullun, amma wannan dai na ya ɗauke shi ko ya zama mai farali kullun
suratul Isra'i da suratul Kafir nan. To kaga mu ga mu nan. Mu dai kawai sai dai Allah ya ƙara mana albarkansa kawai. To ana so mutum ya karanta ko da aya 10 farko ne, ko ya karanta ta duka a ranar Juma'a. Ana samun falala a cikinta sosai ba ɗan kaɗan ba. To yau za mu shiga suratu Maryama alaihas salam. Mu ji baiwan Allah daga cikin bayan Allah. Malam bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة مريم عليه السلام مكية وآية عليها السلام مكية وآية 99 آية بسم الله الرحمن الرحيم ذكر رحمة ربك عبده زكريا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كاف هي عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا. Yadda aka karanta wannan suratu Maryama, sunan suran kenan. Ita kaɗai ne Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, mace a kama sunanta ƙarara sai ita Maryamu. Ga yanan sura su tukun da guda. An ambato ta adadi mai da dama, kusan 60 da wani abu ne ko 70 da wani abu. Yana nan Shehu Ibrahim ya kawo a cikin tafsirin shi. To zikru rahmati madaniyatun, ita ta sauka a garin ita ma Madina ne. Madaniyatun waya 99 aya, tana da ayoyi 99 amma a ruwayan warshu, in gane ko? Warshu an-Nafi' a cikin karatu Alƙur'ani shi ma Abba yana karantawa, ni ma shi nake bi, ko ba haka ba? Sai za ga idan Malam ya uya abin nan, to in ya zo inda da bambanci a can, to sai mu ga gashi. To 99 aya, 99 ne ayoyinta. Kafi ayin sad, waɗannan suna daga cikin huruful muqatta'a a cikin Alƙur'ani, wanda yawancin malaman tafsiri suna faɗin Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shine masanin abin da ya kunshi na sirri cikin waɗannan. A Hausa muna ce musu kuraman baki. Haka ake faɗa ya a tsangaya, kuraman baki ake ce musu. Zikru rahmati rabbika abdahu zakariya, imana haza zikru rahmati rabbika ala abdi zakariya. Wannan ambato ne na ni'ima da falala da rahama da Allah maɗaukacin sarki da jin ƙai da yayi na ubangijinka. Rabbika kaɗin nan damirin yana komawa kan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ake gaya ma. A wannan ambato ne na ni'ima na ubangijinka da rahamansa da lubufinsa na ubangijinka ga bawan shi, wane? Zakariya. To kun ga a farkon suran nan za ka ga da aka ce suratu Maryama madaniyatu wa 99 aya, idan a karatu a ruwaya, ka sai yanzu idan kana karatu da warshi nan ba za ka ce ƙira'a ba, sai dai ka ce riwaya. Idan kana karatu da Hafsu ba za ka ce ƙira'an Hafsu ba, sai dai ka ce riwayan Hafsu. Saboda mene? A karatun Alƙur'ani ƙira'a guda 10 ne. Ƙira'a guda 10 ne. Kowace ƙira'a guda ɗaya tana da ruwaya guda 2. Duk wanda ka ji yana yin karatu to da ruwaya ɗaya yake yi. Yanzu kamar idan muka ɗauki na warshu,
ainihin malamin shi imamu warshin shine Nafi'u, to shi agun shi ya samu wannan ruwayan tashi ta warshu. Sannan akwai Shu'ba, zaka ji ana Shu'ba shi kuma an Nafi, shi ma malamin shi shine nan Nafi'u din, a gurin shi ya karatu. Zaka ji afwan da warshu da qalun ne, da warshu da qalun su ne suka yi karatu a wajen Nafi'u. To kuma zaka ji cewa karatun su ya so ya daidai, wani gurin kuma suna samun bambanci na karatu na yanayin karantawa. To sai a ce ma ita wannan ruwayan ita ce ruwayan warshu, na wancan kuma sai a ce mai ita ce ruwayan wane? A wani Hafsu? Qalun na ce, Qalun. Shi na Hafsu ainihin malamin shi shine nan Asim. Sannan akwai kuma Shu'ba, shi ma ɗin Asim ɗin shine malamin shi, sai ka ji an ce riwayatu Hafsin an Asim. To idan ka haɗa da ruwayan Hafsu da ruwayan Shu'ba, to shine zai baka ƙira'an Asim. Idan haka haɗa warshu da qalun, shine zai baka da ruwayan warshu da ruwayan qalun, shine zai baka ƙira'an Nafi'u. To haka zaka ga malamai goma nan kowanne yana da ɗalibai guda biyu wanda suka yi ruwayan Alƙur'ani a ciki. Shi yasa shi Ƙur'ani zaka ga wani irin faɗin da yake da shi ya wuce misali kawai. Duk wani abin da kaga ana fitar da shi na ilimi to daga Alƙur'ani ake fitarwa. Lissafin nan da ka gani mathematics daga Ƙur'ani ne. Duk wani kimiyya da wani fasaha zaka ga a Ƙur'ani Allah yake fito da shi. Ba za mu kawo wancan saboda ya cin mana lokaci, amma lissafi an kawo masa Sayyidina Aliyu. Mace ne aka aure ta, sai ta zo ta haihu a cikin wata 6. Ɗan namijin ne ko kuma ɗan ba namijin ba ne? To sai ya ɗauko sai yake cewa a wancan ayan dai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wasaina linsana biwalidayhi isana ko suna hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha, ko anan kuma ake cewa karha, ko wa hamlu wa fisalu 30 shara. Sai ce da ɗaukan cikin da rainan da yayewan wata 30. Da ya ɗauko kuma na suratul baqara ya ce wal walidatu yurbi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Kun ga mata wanda suka haihu za su shayar da 'ya'yan da suka haifa haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku, amma liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake so su cika wannan shayarwa. To sai ce idan aka cire wannan shekara 2 wata nawa kenan? 20 da nawa? 4 a 30 saura nawa? 6. ya ce ɗanka ne. Kaga duk wani ilimi zaka ga Ƙur'anin nan ba abin da Allah ya bari a ciki ba a fitar da shi ba. Duk wani ilimi zaka ga daga shi ne. Haka turawa duk daga cikin littattafan malaman na addini suka samu, sai su la'anta sai su nuna kamar su suka ƙirƙiro. Duk daga cikin Ƙur'ani ne, duk daga cikin ilimomin addini ne aka fito da waɗannan abubuwa. To shine na Allah yake ga mana a wannan shi na ruwaya shi Imam Warsh shine yake cewa 99 aya a Madina ta sauka. Me ma'ana idan aka ce masura ta sauka a Madina, ko a ce mata makiyatun wahaya ta sauka a Makka? Malaman ulumul Qur'an suka ce idan ya zamanto wannan suran ta sauka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga annabta kafin hijira zuwa Madina, to sunanta makiyya. Ko da kuwa ta sauka yana halin tafiyan nan ta kai shi Madina, aka sauka mai sunan wannan suran makiyya ne. Ko da yana Sham ne, ko da yana Yemen ne, ko da yana wani guri, sunanta makiyya. Amma kuma suran da ake ce ma madaniya, ‘yar Madina, to suran da aka saukar da ita bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madinatul Munawwara,
to ita kuma wannan suran sai a kira ta madaniya, a Madina ta sauka. Ko da kuma yana halin tafiya ya zo Makka ne yin wani abu, to za a ce mata mene? Madaniya. Mun gane ko? To haka shine zaka ji akwai makiya akwai madaniya, akwai makiya akwai madaniya, to ita ma wannan madaniya ne. Illa sai malaman tafsiri sun ce akwai ayoyin ko ayan nan na sujada da ke cikinta cewa ita ce karo sujada wa bukiya din nan cewa ita wannan ba madaniya bane. Waɗansu kuma suka ce a ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa fa khalafa min ba'di mukhalfun ba'u salata wattabu'u shahawat wa sawfa yalqawna gayya illa man taba wa amana wa amila salihan din nan, ayoyi biyun nan suka ce su ne suka sauka su kuma a garin mene? Makka. To ala ayyi halin dai Allah shine a'la wa alam ko? To sai Allah ya buɗe wannan sura da kaf. To gashi nan kafun ne ko mu ce kaulasan ne, sai ga ha, shi wannan ha babba kenan ko, sai ga ya, sai ga ainun, sai ga sad. To waɗannan su ne nan kamar yadda na faɗa, su ne harfan da ake ce musu huruful muqatta'a, a Hausa ake ce musu kuramin baki. Za ka gan su hawa-hawa, akwai masu harafi ɗaiɗai kamar irin su qaf, sad ko nun wal qalami wa ma yasturun, masu harafi ɗaiɗai. Sannan akwai masu harafi bibbiyu, kamar irin ɓahe, yasin ko. Sannan akwai masu harafi uku irin alif lam mim ko, ba si mim ko, masu harafi uku akwai su. Sannan sai masu harafi nawa? Hudu irin alif lam mim ra, alif lam mim ra ko, alif lam mim sad, alif lam mim sad, masu hudu kenan. Sannan akwai masu biyar, akwai mai biyar ita ce kamar wannan kaf, ye, ayin, sad, guda biyar. To waɗannan malamai suna cewa Allah shi ya ban kanshi sani. Mun ɗan yi bayani akan abin da waɗansu daga cikin malamai suke magana akan Isra'i da Mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan cewan da gangan jikin shi aka yi kuma ya ga Allah da idon shi ko bai gani ba. Wani suke ganin a cikin bacci ne, tunda su baccin su gaske ne, waɗansu suke ga kaza. To ala ayyi hal, wanda suka tafi akan cewa ya gan shi ko, an nake gaya mana Shehul Islam ma Maulana Sheikh Ibrahim Inyas ya tafi akan cewa ya ga Allah, ko ba ka ba? Ra'a rabbahu haqqan bi'ainin wa suratin kullu siwa haza wara'a wara'i. Yace lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijin shi bi ainin da idaniyansa wa suratin da gangan jikin shi. Ni wanda yake da fahimtar da ba wannan ba, to na yadda wannan fahimtar tashi a bayana ga a fahimtar da yake, to mu ma a fahimtar da muke kenan. Sun yi, kun san tun a tafiyan, ana tafiyan tun daga nan harami, subhanallazi asri bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu. Akaji wannan abun ya fi karfin Jibrilu. Linuriyahu, Allah ce dan mu nuna mai mina ya tina daga ayoyinmu. Kaga nan ba Jibrilu a ciki. Ko da suka tafi Baitul Maqdis din, ba shi bane muke karanta lamma atal Baitul Muqaddas ja'u ko, al anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma atal Baitul Muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al imama wa kulluhum ma'muma. Saboda Allah ya tabbatar da shugabancin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaba yake da su din kuma shine limamin, dukkansu sai Allah ya raya su, dukkan annabawa da manzannin suka yi sawu sai ya ja su sallah. Saboda ya zama abin ba a baki bane, a gaske ne.
ya ja su sallah kanal imama sai ya zama shine limamin su wa kullum mamuma dukkan su kowa sai ya zama mai mamu. To ka gani, to kuma har ya zamanto cewa ƙasa da aka haifi annabi tana alfahari ma sama, na samu darajar da baki samu ba saboda me ga annabi yana taka ni. Har dabbobi ba ka suke alfahari suke jin daɗi saboda yau sun samu wannan daraja. Burakar da aka kawo ziyawu tana jin kanta, amma da mala'ika jikin san waye shine wani sai ta ladabi. To kaga dabbobi ma sun san darajar annabi. To shine shi Sheikh Yusuf bin Ismail Nabani yake faɗin cewa dabba ta fi mutum amfani, dabba ta fi mutum hankali. Tunda dabba ta san daraja annabi, mutum bai san daraja annabi, ai kaga gara dabban can da shi. To shine sai suka tafi daga wannan tafiyan daga Baitul Maqdis din zuwa sama na ɗaya tafiyan shekara 500 ne fa. Daga sama na biyu, daga sama na ɗaya zuwa sama na 500, na uku zuwa 500 haka. Kuma kaga duk wannan girman shekara 500 har zuwa sama na 7, ƙasa har zuwa ƙasa na 7, duk wannan faɗin shi za a baka matsayin gidanka aljanna. Allah ya bamu. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce linuriyahu, da aka je sama na 7 aka wuce aka kai sidratul munta, inda sidratul muntaha din nan anan mala'ika Jibril ya tsaya, anan ya tsaya ba ko daidai da ƙwayan zarra na taku ɗaya ba zai iya ƙara ba, kuma shi a hakan shine mafi ƙololuwan matsayi a cikin mala'iku, nan ne magaryan takewan shi, ba inda zai iya motsawa daga nan sai wane, sai Habibullahi ya ci gaba da yi daga nan gurin zuwa inda manzo Allah ce mala'ika Jibril bai sani ba, bai san ya yake ba, bai san ya suka yi da ubangijin shi ba, ya aka yi bai sani ba. Ya je din ya anso mana wannan sallah. To kaga lamarin babba ne, shi yasa ce linuriyahu, domin mu nuna mai ayoyin mu. Kaga nan babu wasu dan mala'ika Jibrilu, to shi yasa din su malamin sai suka ce sai Allah ya saukar da irin wa'annan harfan kuraman bakin. Idan ya zo ya karanta mu manzo Allah, sai manzo Allah ya ce arabtu, na sani. Shi an zo ya karanta mai kaf sai ya ce na sani. He ya ce na sani, ye na sani, ain na sani, sad na sani. Kun ji ana ta imala ya mala ye ain sad, ko kaf ha ya ain sad. To malamai kuma suke cewa amma akwai bayan Allah da suke kokari wajen ganin sun fitar da ma'anan irin su Ibn al-Arabi al-Hatimi, wani babban bawan Allah ne. Yana da wata littafi Futuhatul Makiyya. To sai yi kokari, wanda har zaka ga suna cewa kaf yana nufin al-Kafi, sunan Allah kenan, al-Kafi. Ha shi kuma yana nufin al-Hadi, mai shiryarwa. Ya yana nufin al-Ali, harafin ƙarshe ya'un ɗin nan. Ain ita ma tana nufin al-Ali, ma'anan al-Azim. Ain sai sad shi kuma as-Sadiq. To haka dai suke ta yin ƙoƙari, amma da yawa suna cewa ba wanda ya san ma'anan shi sai Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To zikiru rahmati rabbika, wannan shine ambatan na rahama da ni'ima da jin kai da ubangijinka yayi ma bawansa. Wane bawan nashi? Shine Zakariya. Mun gane ko? Na'am. إذ نادى ربه نداء خفيا إذ نادى ربه نداء خفيا كتنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نادى ربه لوكتن دي كرا أبنجدنسا nida'an, wani irin kira khafiya ta hanyar saukar da murya. To sai malamai suka ce nan ya haɗa da kira ubangijin nashi a zahiri ta hanyar buɗe murya, kuma sannan ya yi kuma a
saukake murya. Menene na kira a zahiri a buɗe murya? Shine zikirin Allah, ambatan Allah. Zikirin Allah ana so a yi shi a bayyane, ko za Allah ce ku yi ta ambatan Allah, a ce muku mahaukata, ko ba haka ba? Ya kake gani aka zauna da'ira na juma'a, da yadda ake zuba zikiri yana shiga gaɓoɓinka da jijiyoyin jikinka, ana ambatan Allah. Ka gani? To kaga wannan a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake cikin da'iran ba fa, wanda ya zo ma kawai gefe ya tsaya yana saurara, shi ma rahamar ta same shi, ballantane wanda suke cikin da'ira. Kai mu ƙara riƙe zikiri, kun ji, zikiri abu ne mai kyau. Da Allah ya tashi lissafa innal muslimin wal muslimati, a ƙarshe su waye aka kawo? Wadh-dhakirina Allah kathira, masu zikirin Allah, ambatan Allah da yawa, da yawa. Shi yasa zaka ga Shehu Ɗahiru radiyallahu ta'ala anhu, zaka ga waɗanda suke kusa da shi, za ga yadda suke faɗa da ya zo wuce wannan kasuwan, an cika makil, ana kasuwa, an cika. To ko da suka zo cikin nan, da aka gane shehin ne, sai aka ƙara cika gurin inda yake. Sai ya ce kuma kuna ta kasuwanci, kuna da abin siyarwa, to ni ma na zo da nawa hajan abin siyarwa. Sai mutane na mamaki. Ya ce kuma wannan haƙiƙa ne, duk wanda ya sai wannan hajan nawa to zai ci riba biyu, duniya da lahira. Menene hajata? Ita ce ɗariƙan Tijjaniya. Yanzu ka tsaya ka lissafa salatin annabi so 100 da safe, so 100 da yamma, so 50 a cikin wazifa, jawaratul kamali so 12. Ka tsaya kai lissafi na tsawon shekara ɗaya, nawa za ka samu? Ka zo kai lissafin istighfari, ka zo kai lissafin la ilaha illallah da kake iya na wazifa, banda wanda kake kai kadai, adadi nawa za ka samu a shekara? Za ka ga abin ba kaɗan ba ne. To ai dalilin da ya sa ke da ai in aka shiga ba a fita. Kai fata kake ka shiga alkhairi sai ka daina, wanda manzo Allah ce yana so khairul a'mali inna Allah subhanahu wa ta'ala adwamuha wa in qalla. Mafi alkhairi shine aikin da aka dawwama ana yi, ko mun karance shi. To in kuma da zaka gane cewa asarar da kake yi a cikin lokutan ka, za ka yi mamaki. Yanzu tsakani da Allah, sallah da muke yi na farilla, wanne ne ake yin mata minti 12 gyam, minti 12 a cika ta tsab kafin a gama? Babu. To cika ya kai 12 so 5 nawa? Awa ɗaya. In ba mai hikima ba ne, yana ƙara da in suna fulfulu da sauransu. In iya nan mutum ya tsaya, sai ka samu shekara 24 sannan za ka samu ibadan shekara ɗaya. Shekara 24 za ka yi, sannan zai baka ka samu ibadan shekara ɗaya kenan. A hakan ma wai an cike ma, an baka bonus, ka cike ya zama minti 12. To ya za ka lissafin wa'inda da an idar salamu alaikum wo, kama ana tsikarinsu da allura sun tashi, kamar sallan munafukai. Ba ka da bukata a gurin Allah, ba ka da damuwa a gurin Allah, ka tashi ka kama kanka. To me kake tunani a wannan? Idan ka shekara 48 shine za ka samu ibadan shekara 2. Kana da yakinin za ka kai shekara, in ka samu wannan 24 din so 3 shine nawa? 62 a 70 da nawa? Da 2 shine ka samu ibadan shekara 3. Shekara 3 gyal. Kaga da yawa rayuwarmu muna asararta ba mu sani ba. Kawai tafiya take yi kawai. Yanzu daga bara, azumin bara zuwa yanzu, dukkanmu nan fa an cire mana kwana 360 fa. Kaf ɗinmu nan da muke nan an cire mana kwana 360. Yanzu ba jiya muna nan ba, to yanzu zuwa yau an cire mana kwana ɗaiɗai. Duk numfashi ɗaya ƙara kusantan kabari muke yi.
la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake gaya mana zikir rahmatir rabbika abdu zakariya izna da rabbahu. To zikiri ana son mutum ya dinga zikiri nida'an khafiya. To sai kuma ya ce kira a wanda yake ba da ɗaga murya ba a cikin sirri. To shi kuma nan sai aka ce addu'a ne addu'a ne nan, shi dama addu'a sirri ne yayi. Nan wanda ake an idar da sallah ai na gaba ɗaya ne, za a yi duk abin da ke da, amma kai personally akwai wani bukata da kake da ita a gurin Allah, wani damuwa ya yayi ma, wani bukata Allah ya biya ma. Kawo to kuma wannan zai zama sirri ne tsakaninka da Allah, ko ba haka ba? Sai yanzu sai aka ce kai ga yarinyan wata ne kake so, yarinyan wani kake so, in ba sirri za ka yi ba sai ka zo kana roƙon Allah, ya ubangiji yarinyan wani da nake so Allah ka tona asirin ka nan, ko wannan tsakaninka da ubangiji ne. Shi yasa aka ce nida'an khafiya. To kaga nan izna da rabbahu wancan, wannan kuma nida'an khafiya, shi kuma wannan addu'a kenan. Qala rabbi, sai yake cewa ka karanta na aiko? قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا. shi annabi zakariya yake cewa qala rabbi, ya ubangijina, ni wahana al'azmu minni, ƙasusuwana sun yi rauni, washta'ala ra'asu shaiba, ga wuta, in ka ji an ce ishta'ala wuta kenan kamar kunnawan wuta, to ishta'ala ra'asu shaiba bi ma'ana wutan furfura ta kunnu a kaina. Da gashin ba baki ba ne, to sai wutan furfura sai da ɗaya da biyu da uku sai ga a hankali dukka kan ya koma fari. To shine washta'ala ra'asu shaiba wa lam aku bi du'aika rabbi shaqiya. Ya ubangiji, game da addu'a da nake a gurinka ban kasance mai ɗebe tsammani ba, shine shaqiya, mai ɗebe tsammanin zaka biya min bukata. Sha ce duk abin da ya roƙa Allah yana bashi, an gane ko? Allah subhanahu wataala yana bashi. To shine nan ma yace wallama kun bi du'aika rabbi shaqiya, ban kasance mai ɗeba tsammani, mai cire rai a biyan mun wannan bukata tawa ba, wannan addu'an da nake a gare ka. To kaga nan me ya kake jin magiya? Har yanzu mun ji ya roƙan tukuna, to kai ma in za ka yi addu'a kai magiya ga Allah maɗaukakin sarki tukuna. Waya kai Allah ka bani, Allah ka bani kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Allah subhanahu wataala yana cewa wanda ya shagalta da ambatuna zan ba wanda ya shagalta da ambatuna fiye da wanda ya shagalta da roƙona. To ya kake gani, ko mata ne za ta roƙa miji, in ta ɗan yi kirari aka ɗan wasa, in ta nemi kaza ma ya ga an ɗora mata a gai. To haka ake so. Shi yasa in ka duba Fatiha, abinda Allah manzo Allah ya faɗa a cikin Fatiha, ka kurzanta Allah, ka jinjina Allah, ka yi mai kirari, sai ubangiji ya ce wannan tsakanina da bawana ne, ba abin da zai roƙa ban hana shi ba. To balle ka zo ka ƙara da salatul fati malam. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana ga abin da yake faɗa, ya ubangiji inni wahana al'azmu minni. Kashi ba ku je bai azumi ai shine kashi, bai ce wahana azumi ba, kashi na yi rauni ba. Duk abin da ke jikinka tun daga saman kai har zuwa kafanka babu naka ko ɗaya, na Allah ne. Inda nashi ne zai ce kasusuwa na sun yi sai ce kasusuwa daga gare ni sun yi rauni, saboda me kayan Allah ne. Shi yasa ba a so ka wulakanta ma Allah kayan shi. Sai ce yasa ce
wa hanal azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Aga wannan wallahi aya ne da muke ganin shi furfura, ya kaga an haifi yaro baki wani kashin shi ya taso ya taso ya taso ya taso karauniyar duniya kayya kayya kayya, sai ga ɗaya ya fara zama fari, biyu, uku, bayan wasu shekaru wanda da ba haka yake ba. Nan da ana nuna maka ne fa. Ka ji yadda mai zuhudi yake magana akan wannan. To shine nan so da yawa za ga mutum ya kwanta lafiya amma an tashi na'atuhu qabla sabahi, abin gari ya sai a ce ai wani ba shi ya rasu. To shi washta ala ra'su shayba walam aku bi du'ai, to har yanzu fa yana ta Allah, yana ta magiya ne ga Allah tukuna. Walam aku bi du'aika rabbi shaqiya, ban kasance mai ɗebe tsammani akan biyan man bukata ta ba ya ubangiji. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. To gashi nan ya fara, ya ce wa inni khiftul mawaliya min wara'i, idan na rasu wanda za su maye gurbi na ina jin tsoro saboda su duniya suka samu gaba. Wa kanat imra'ati aqira, ga matana kuma ba ta haihuwa. Fa habli ya Allah ka bani min ladunka waliya, wanda zai gaje ni. Kaji sai yanzu fa yi addu'a, sai yanzu yayi addu'a, kaga can ya gama kaskantar da kanshi, yayi ƙasa, ya rusuna wa Allah, yayi kirari wa Allah subhanahu wataala, sai yake gashi sai yake faɗa, ya ubangiji ina jin tsoron. Kuma ka gane cewa ba wani abu, ba wai yana son ɗan bane wai akan wai duniya, a kai ma ɗin ka yi burin. Shi kullum ɗa nagari yana sa ambaton mahaifin shi ya dawwama ne. Ko ba mu gane, kun gane kuwa? Ba wai mujarradin haifan ɗa ba kawai shine ke sa ambaton mutum wai ya zama bayan shi, a'a, ɗa nagari shine nan da shine ambaton iyayen shi yake dawwama. To shine na yake cewa ya ubangiji khiftul mawaliya, ina jin tsoro wanda za su gaji wannan aikin nawa min wara'i a bayana. Kun ga ma'anan wara'u da muka yi ranar nan ko? Nan wara'u ɗin shi ma me ya zo? Ai ainihin shi gaban ne yayi, saboda ai abin a gaban rayuwar shi yake. Su saboda sun sa duniya wa a gaba ne. To yanzu ya kake gani? Za ga malami na Allah, sai ga kuma wani wanda ya biyo bayan shi kuma shi duniya ya sa ma gaba. Wa kana timra'ati, kuma ga matana ta tsufa. Shaykhul Islam ya ce tana da shekara 98 ne take da shi. Shi kuma yana da shekara 120. Sai ina za a samu ɗa? To shine yake wannan roƙon, saboda ya san cewa Allah maɗaukakin sarki ba komai bane a gurin shi. Ina yake cewa ina jin tsoron su yadda za su zama a bayana. Wa kana gashi kuma to roƙon da yake a ce za a ba shi ya ce to gashi kuma matan nawa ma ta tsufa. Aqir shine wanda ba ta haihuwa kenan. Shi kuma dama ya ce wahanal azum minni, to shine na ya ce fahabli ya Allah ka bani min ladunka daga gare ka waliya, wanda zai zamanto ya gaji wannan aikin da nake yi na ibada da kiran mutane zuwa ga addininka. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. yace ya Allah waɗannan da zaka bani ko waliya, wanda zai zamanto ya gajen din, yarithuni wanda zai gaje ni, wa yarithu min ali yaqub zai kuma gaji iyala annabi yaqub, aikin da suka yi na kira zuwa ga Allah madaukakin sarki.
waj'alhu rabbi radiya, ya ubangiji ka sanya shi yardajje, ka yarda da shi. Shi annabi zakariya ke wannan roƙon, tunda ai an faɗa mana a can wa zakariya iznadi rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa habna, sai muka anshi addu'an shi nan da yayi, wa aslahna lahu zawja, sai ya zamanto matan da ake ganin cewa ta tsufa sai muka gyara mayafinta ya zamanto yadda za ta iya ɗaukan cikin. innahum kanu yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in, sun kasance zuri'an masu tsoron Allah ne madaukakin sarki. To kaga yana cewa rabbi la tazarni fardan, ya Allah kakka bani ni kadai, ya zama in na mutu na tafi. Wannan aikin da nake shi fa ba wai burin shi wai a ce ya bar da, wannan aikin da yake yi ya zama to dan ya dora ni akai. To shine anan yake cewa fa habli min ladunka waliya, ya Allah ka bani daga gare ka waliya da zai yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya, ya Allah ka sanya shi yardajje, mu ma Allah ka yarda da mu. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. To ga yana Allah ya karba addu'a shi ce ya Zakariya wanna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ya Zakariya, ya kai annabi Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin, mu muna maka bishara da wani ɗa da za a baka, ismuhu Yahya, kai an sa mai suna ma sunan shi Yahaya. Ya kaji Allah, tun kan a haife shi an mai suna kafin ma a haife shi gashi nan an ce ismuhu Yahaya. Ba fa kai ba, annabi Yahaya ake nufi kana ismuhu Yahaya, sunan shi Yahaya. Lam naj'al lahu min qablu samiya, kafin shi ba ai wani ma mai suna irin wannan ba. Wadan sun ce an sa mai Yahaya saboda zai raya addini, in gane ko? To shi dai ake mai wannan bisharan cewa gayi nan an ba shi ɗan, kai ga ma'aifo ɗan ma ga ma sunan ɗan, sunan shi wane, kuma kan mu manta addu'an da yayi da ai ce rabbi waj'alhu rabbi radiya, Allah ya sanya shi. Shi yasa zamu ga a ce sun yi zamani da annabi Isa ne, shi annabi Yahya. Zai shi al'umman shi ma din sun nemi ran shi ne fa. To sai ya zamanto shi ko da yaushe cikin kuka yake saboda tajallin Allah na jalala shine a tare da shi. Shi kuma annabi Isa duk sanda ya ga shi cikin murmushi ne, cikin fara'a ne, saboda tajallin Allah da ke gare shi na jamala. Mun gane ko? Shi in ya zai ce kai sai kai ta dariya kana manta da girman ukuban Allah, sai ce kai kuma kai ta kuka kana manta da girman rahaman Allah. To shine yake gaya mana cewa ya Zakariya, ya kai Zakariya, tunda addu'an da yayi din nan, to ka gane sirrin addu'a, ka ga nan ma koyar da mu ake. Shi yasa ai zaka ga idan za a fara addu'an sai ka ji an ce sallu alan nabi, sai ai mu annabi salati. Sai a buɗe da salati, kuma ko ba a idar da sallah ba, kuma za ka ga yawancin addu'a idan za in dai namu ne haka na ɗariƙa za a yi addu'a sai ka ji an rufe da salati, an buɗe da salati, an rufe da salatin annabi. To kai ma duk sanda za ka yi addu'a, a kai kaɗai ne, tsakan dare ne, rana ne, ko ma da wani lokaci ne, ka buɗe wannan roƙon naka da za ka yi zuwa ga Allah da salati, ka rufe shi da salati, sai ka jira mene ikon Allah kawai. Amma ka yi addu'a ba salati mai kai, ka zauna ne kawai. Ka ruɓanya shi da salati, ka ga yadda Allah zai dinga biyan maka buƙatu.
Allah ya biya mana bukatun mu shine nan sai yake gaya mana wannan nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. قال رب أني يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال ربي أن يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. an karanta da ima sai ya ce ya ubangiji an yakuna li gulamun, ya zan yi in samu ɗa, wa kanat imra'ati aqira, ga matana ta tsufa tukub, ya zan yi in samu, wa qad balagtu min al-kibari, ni din ma ni ma da nake mijin nata ni ma ga girma ya zo mun, jiki dai yayi rauni ko nan ba wai yana mamaki da ikon Allah bane zai yi ko ba zai yi ba, ai annabi ne kuma manzo ne, ba mama yana anan an juya bangaren al'ada ne. A al'adance a ce maka mata mai shekara 98 za ta haihu, kai ya kake ji abun? Za ka ji shi ne wani yaya, kuma sai a ce maka shi kuma namiji mai shekara 120, shi kusan dama ma wannan ko kamar bincike na cewa shi namiji baya daina abin nan, to shine ba wai mamaki yake akan bai yadda ba. Ne kulli gulamu wa kanat imraati aqra wa habli wa qad balagatu min al-kibari otiya, ni ma din ga girma ya zo min. To nan kaga idan muka duba me dalilin da yasa yi wannan addu'a, mahaifiyar kai lokaci ya kure mana, alhamdulillah in Allah ya kai mu gobe sai mu abin nan. Alhamdulillah abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya fi mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Na'am. Dare na takwas ko? Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wa man salla lailata thaminata min shahri ramadan, wanda ya salla a dare na 8 a watan ramadana, raka'ataini raka'a biyu, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi, zai karanta a kowace raka'a fatiha, zai karanta fatiha a kowace raka'a, wa qul huwallahu ahad da qul huwallahu ahad 12 marratan, kafa 12. kataballahu bi kulli harfin qara'aha ibadata alfi sanatin, Allah zai rubuta mai kowane harafi da ya karanta, kowane harafi akan kowane harafi da ya karanta ibadan shekara 1000. Ko kaga ko a bismillah kana da nawa? 19. Irga ka gani 19. ثم mene walahu min al-ajri kama at'ama ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah zai bashi lada kaman wanda ya ciyar da al'umar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Thumma yaqra'u ya razzaqu mi'a, sai ya karanta ya razzaqu kafa 100, sallah raka'a 2, fatiha kafa 1, qul huwallahu kafa 12, idan an idar ya razzaqu kafa 100. Allah ubangiji ya datar da mu farman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.